To salamu alaikum masu kallon mu, ni muku mara balali da saki saduwa a wannan tasha ta muta Bosho TV. To kuma kullun muna jin dadi da yanda al'umma suke subscribe din tasha din muta Bosho TV. A cikin bincike na sai Allah isa na binciko wani tsohon tarihi fim din da fara yi a duniya, fim din da na fara yi a cikin video wanda nace ya dace lalle nuna wa ainihin masoyanmu na kasashen duniya daban-daban. Da fatan za a zauna kuma a kalla lafiya. Mun gode kwarai, Allah ya kara mana soyayya. Mun gode. والله انك لو فضل فضل
أبا
wani ran shiga gidan ai ba sai ce mun gidan da ai ba gidan ba koyi ba ba mun ba bita dishi shine suka billata ta amma wannan mutane sun fice ni wallahi mun je ne da har da munawa na ebo ruwan nan wajen kilometa 3 da je na ebo ruwan nan amma yanzu da shi babu na zan yi dole an take komawa bana samun ka to shine yanzu magana kudin nan ya rayi eh to ni yanzu magana kudi ni ban da kudi ban da shi baka da kudi eh haba jarmai ka san ko ko mutuwa ce ta shiga ɗakin da ba kowa haba jarmai mu yanzu ya za ka yi mu haka a girma girma cikin mutunci ka zo har gida to ka san ka ma ka gaba ka karbu wala ko da ni dai yanzu ba to yanzu eh ya za ka ga mu ba haba والله يا ابني والله